dan samun sabon littattafanmu, dan na subscribe, sannan ka danna alamun kararrawa. Assalamu alaikum ne masu sauraron wannan tasha, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Mai sauraro na biye da shirinmu da ya gabata a baya, mun karanta muku littafin Izzan Sarakai, littafi na 1 da na 2, wanda ni na rubuta sai tashin El Ibrahim Fo take daukar nauyin ka muku. Yanzu da rajar Allah za mu dora da littafi na 3. Bayan su jarumi ka'abar sun huta, inda suka fafata yaki da aljinin nan, sai suka kama hanya zuwa inda sansanin sarki Abdul yake. Tafiya suka yi na takaitaccen lokaci, suka iso inda sansanin su yake. Tun daga nesa ne da kanin suka hango sarkin su, wato sarki Abdul Hadi da boka sayyaran da kuma bakon jarumi, wato jarumi Ka'ab. Sai suka fara shewa, suna daga makaman su sama, suna masu farin cikin saki ganin sarkin su a raye. Da isowar su, sai sarki Abdul ya bukaci da kowa ya shiru zai takaitaccen jawabi. Nan take kowa ya tsuke bakin sa. Daga bisani ya bayyana musu irin cakwakiyar da ya shiga tsakanin sa da waɗanda suka yi masa rakiya. Sannan ya gabatar da jarumi Ka'ab a wajen su, kuma irin dimbin taimakon da ya yi musu. Ko da suka ji wannan takaitaccen jawabi daga bakin sarkin su, sai suka jinjina wa jarumi Ka'ab da yake duhun dare ya fara yi. Sai aka fara fito da kayayyakin abinci ana rabawa. Bayan kowa ya gama kimtsa cikin sa, sai kowa ya fara gyara matsugunin sa inda zai kwanta. Duk da cewa jarumi Ka'ab ya yarda da sarki Abdul, amma bai yarda da ya ci abincin da aka kawo masa ba. Saboda haka ma da aka kawo masa abincin nasa cikin tantin da aka kafa masa, sai ya fita ya bar shi. Ya nufi wani korama ya tsagona ya alwala, sannan ya shiga ya naɗa buzunsa, wato ya shimfiɗa buzunsa ya fara tada kabbarar sallah. Yana fara sallah ne sai sarki Abdul ya isa wannan wuri, ko da ya ga jarumi Ka'ab ya fara ibadarsa, sai ya samu wuri ya zauna yana jiran ya hatta. Bayan lokacin jarumi Ka'ab ya idar da sallar nasa, sannan ya addu'o'i yana mai roƙon Allah akan ya ba shi nasara akan abin da ya sa a gaba. Daga bisani ya shafa addu'ar, sannan ya naɗa buzun nasa. Wai ko wanda zai ne sai ga sarki Abdul a zaune a bisa kan wani karamin dutse ya zama masa idanu. Mamaki ne ma ya kama shi bisa ganin sa a wannan wuri. Saboda haka ma sai zuciyarsa ta daga raya masa da cewar duk yanda aka yi akwai abin da yake so ya fada. Shin ya yarda da addini na ne ko kuwa? Tambayar da yi wa kansa kenan, kuma ya kasa bayo kansa amsa. Nan dai ya karasa inda sarki Abdul yake a lokacin da shi ma ya taso daga inda yake nufo shi kai tsaye. Suna haduwa ne sai sarki Abdul ya rusuna kasa da nufin girmama shi. Amma sai jarumi Ka'ab ya farari ya kama kafadinsa ya ce, "Ha ba ai bai kamata ka ce kamar ka a matsayinka na sarki mai cikakken iko ka rusuna mini ba. Ko ba komai ka haife ni a shekaru barantana, ma kai sarki ne mai cikakken iko mai mulkin babbar kasa." Ko da sarki Abdul ya ji wannan kalami daga bakin jarumi Ka'ab, sai ya murmushi bai kara cewa komai ba. Nan dai suka samu wuri suka zauna. Zuwa tun sarki Abdul ya nisa, sannan ya fara magana da cewar, "Ya ka wannan sadaukin jarumi, hakika ka bani mamaki, domin kuwa ka yi abin al'ajabin da ban taɓa ganin wani mahaluki ya taɓa yin sa ba a nahiyar mu gaba ɗaya. Saboda haka ne ma nake neman wani taimako a wajenka." Kuwa sarki Abdul ya zauna a zancensa, sai jarumi Ka'ab ya yi murmushi, sannan ya ce, "Faɗi taimakon da kake nema, ko na menene zan taimaka maka, matuƙar dai bai saɓa wa shari'a ta ta addinin musulunci ba." Kuwa sarki Abdul ya ji wannan batu, sai ya sake yin guntun murmushi. Daga bisani ce, "Da fari dai ina so ka yi mana jagora zuwa kogin wadar al'asibu don ɗauko battar ƙarfe da ke cikinsa. Abin da ya sa na ce ka yi mana jagora zuwa can, saboda na san cewar a tarihin ba a taɓa samun wanda ya shiga ƙasar baitul sahir ba, matuƙar dai yana wani addini daban ba addinin musulunci ba. Amma ina sa ran cewar idan ka yi mana jagora zuwa wannan tafiya, ko da mun isa ƙasar baitul sahir ba za su hana mu wucewa ba, saboda darajar ka da kuma kasancewar kuma bin addininsu." Kwar sarki Abdul ya zauna a zancensa, sai jarumi Ka'ab ya yi shiru kamar mai yin tunani. Daga can kuma sai ya ce wa sarki Abdul, "Ya kai wannan sarki, kamar yadda na gaya maka a baya cewar wannan abu da kuke da buri na mallakar duniya abu ne da ba zai taɓa yiwuwa. Ko da yake an ce wanda ya nisa baya jin kira, da sannu za ka ga gaskiya al'amari kai da sarki ba har da ire-iren ku masu wannan buri. Yanzu dai ina so ka bani lokaci zuwa gobe da safe na yi tunani na gani shin zan ci gaba da bin ku a wannan tafiya ko kuwa. Da wannan farci ne ka yi maka sallama sai da safe." Kora jarumi Ka'ab ya zauna a zancensa, sai ya miƙe ya nufi sansaninsu, ya bar sarki Abdul a wajen yana tunani mai zurfi. Daga can shi ma ya miƙe ya nufi sansanin nasu. Da zuwan su ne kowa ya shige cikin tantinsa. Lokacin da jarumi Ka'ab ya shiga tantinsa, sai ya shimfiɗa buzunsa, daga bisani ya gabatar da sallar isha'i. Bayan ya samu lamar ne, sai ya fara addu'o'i na neman tsari. Daga can kuma
sai ya daga kansa domin ya wato sai ya shingida domin ya huta gajiyar da ke cikin sa. Cikin sulhusin dare ne zuban da ke yatsan sa yayi haske da yake barcin nasa bai yi nauyi sosai ba, sai ya ji bayani daga mai maganan nan yana cewar da shi, ya ka wannan jarumin jarumai, na san za ka yi mamakin wannan zuban da ke yatsan ka da kuma yadda bayani yake fitowa a duk lokacin da ya haske. Da fari dai suna na Aizar Zarus, na kasance jinsin aljinu na ɓangaren farar fata, haka kuma ni ne mai mulkin dukkanin aljinu da ke ƙarƙashin ƙasar Haizarus. Kamar yadda kake musulmi mabiyin addinin musulunci, haka ni ma nake. Sannan ina da yaro guda ɗaya wanda matata ta haifa mani mai suna Ma'isha. Shi ko yaron nawa ana kiransa da suna Hajirin, wanda ya kasance mai yawan basira a wajen ƙirƙiran abubuwan al'ajabi kamar surkin yaƙi, takobi, garkuwa da sauransu. Kwancita shi ne wata rana a cikin ƙirƙiran nasa ya ƙera wata iriyar battar ƙarfe mai matuƙar kyau da ƙayatuwa. Kai sai ta kai cewar manyan sarakunan aljanun duniya suna zuwa kallon wannan battar ƙarfe saboda tsananin kyawunta, wasu ma daga cikinsu har cewa suka yi asirin musu da ita, amma sai muka ƙi amincewa. A kwance a tahi ne sai wata rana tafiya ta kama ni zuwa wata ƙasa da ke can ƙarshen duniya mai suna Muhazur domin yi wani babban taro. Bayan na tafi ne da kamar kwana biyar, sai wata rundunar mayaƙa ta shigo zuwa cikin birnin namu. Ashe wannan runduna ba na wasu ba ne, sai na wani maƙetaccen sarkin aljanu da ke ƙarƙashin ruwa wanda ake kira da suna Zarkisu. Lokacin da suka shigo cikin birnin namu ana tsakiyar dare ne, saboda haka ba a san da zuwansu ba, face masu gadin ƙofar birnin. Amma saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai suka ƙara da su a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan suka wuce zuwa cikin birnin namu. Lokacin da suka shigo ciki ba su tsaya jiran komai ba, sai suka tasar ma al'umma da kisa suna masu ƙone gidajen mutane. Nan fa maza da mata, yara da tsofaffi suka riƙa fitowa daga cikin gidajensu suna masu koke-koke suna neman wurin tsira. Kafin jaruman ƙasarmu su yi shirin tarar su, sun kashe kusan rabin jama'armu. Ko da jarumanmu suka tare su, sai abin ya yi muni matuƙa, ya zama na cewar an fi kashe dakarunmu, saboda sun ƙone mana wani ɓangare daban a cikin gidan sarautarmu, wanda a nan ne muke ajiye dukkanin manyan makamanmu na yaƙi. Wannan yaƙi ne yaruna da matata suka rasa rayuwarsu sakamakon wani harbin kifiya a cikinsu. Bayan sun ma birnin namu mummunar ɓarna ne, sai sarki Zarkisu ya sa aka saka wa gidan sarautarmu wuta, bayan ya kwashe dukkanin manyan abubuwan al'ajabin da yaro na ƙira, sannan suka fice daga cikin birnin. Ina daga can ƙasar Muhazirin, labari ya riske ni a bakin abin da ya faru a birnina a bakin wani hadimin aljini mai suna Kazzaru. Wanda na ji wannan mummunan labari ne, ban tsaya jiran komai ba, da ni da hadimaina muka kama hanya zuwa wannan ƙasa tamu. Duk da tsananin gudunmu na aljanu, sai da muka shafe kwana biyu sannan muka iso ƙasarmu. Kai tsaye muka darfa birninmu, tun daga nesa ne na hanko yadda gidajen jama'a da kuma masarautata ke ci da wuta, sai na fashe da matsanancin kuka. Da shigarmu ne sai muka iske gawarwakin jama'a ko'ina, duk inda kawai ga gawarwaki ne a kwance, sai jini ke kwaranya a ƙasa kamar ɗan ƙaramin kogi ya ɓalle. Gaba ɗaya birnin namu ya cika da koke-koken 'yan uwa waɗanda suka rasa 'yan uwansu haɗe da jikokinsu. Cikin hanzari na roƙa zuwa masarautana domin na ga abin da ya faru. Da zuwa na sai ni iske a cikin kaso ukun gidan sarautar, kaso biyu ya ƙone ƙurmus. A wani gefe ɗaya kuma gawar matata ne da ɗana a kwance, dukkanin ilahirin cikinsu ya ƙone. Nan fa idanuna ya ci gaba da zubar da hawaye, na durƙusa a gaban gawar nasu ina mai ci gaba da sabon kuka tamkar mahaukacin da ya zautu. Ina cikin wannan hali ne na kuka, na ji wata iriyar iska daga sama mai tsananin ƙarfi. Kafin in daga kaina sama na ga ko menene, sai na ji an gabza min wani mahaukacin naushi a tsakiyar kaina, take na ji wani irin matsanancin zafi a kaina tamkar ana ta farfasa ƙwaƙwalwata akan wuta. Kafin na dawo hayyaci na, da ni iskan nan ta sure ni ta yi sama da ni, ta luluka da ni a cikin gajimare. Ni dai kawai na yi shiru, na zuba sarautar Allah ido, ina jiran in ga inda iskan nan za ta kai ni. Na shafa da ƙiƙayi mai yawa, sannan muka iso katafara wani dutse a tsakiyar dokan daji. Da isowarmu ne jikin dutsen, sai na ga dutsen nan ya buɗe tamkar yadda shafin bangon littafi ke buɗewa. Kai tsaye iskan nan ta rani zuwa cikin dutsen. Da shigarmu ne sai dutsen nan ya koma haɗe tamkar bai taɓa buɗewa ba. Nan iskar ta watsar da ni a gefe ɗaya, daga can kuma sai na ga iskar tana da kiɗa tana canza kama, take ta koma wani ƙaton aljini mai matuƙar muni. Duk da cewa ni ma ina daga cikin jinsin aljinu, sai da na tsorata da ganin siffar wannan aljini. Ni dai ina nan dai sharaba a ƙasa tamkar wanda ya sha mugun duka saboda tsabar galabaita. Mun shafa lokuta ba wanda ya yi wa magana, sannan na katsa yin shirin. Daga kusa na dubi aljinin da ke gabana tamkar dogari na ce da shi, waye kai, har da za ka kawo ni wannan wuri? Ko da aljinin nan ya ji wannan batu da na yi masa,
sai ta karkare ya maka uban dariya mara dadin ji har sai da dariyar ta ishe shi sannan ya tsike bakin sa sannan daga bisani yace ba za ka ji wannan amsar tambaya daga bakina ba sai daga bakin shugabana ko da yazo na a jawabin sa sai ya shiru bai ƙara cewa komai ba mai sauraro babu na dai kenan cikin littafin izin sarakai littafi na uku wanda ni Ibrahim san na rubuta sai tashin L Ibrahim Production TV take daukar nauyin ka muku don ba ni shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuba na ta wannan lambar 0810605146 daga naku L Ibrahim Production TV nagode dan samu sabon bidiyon dan subscribe sannan ka tuna alamar ƙararrawa.